Yau ina taho muku da wani sabon update da kamfanin YouTube suka fidda ga wanda suke so za su fara samun kuɗi a manhajar su ta YouTube da kuma wanda suke da ƙananan YouTube channel wanda har yanzu ba su ricin lokacin da za a fara biyan su kuɗi a wannan manhajar ba. Wannan kuma update din zai fara aiki ne farkon January wato 1st January 2023. Mun sani cewa requirement na YouTube kafin su fara biyan ka sai ka cika 1000 subscribers da kuma 4000 watching time hours. So amma wannan update din zai baka dama wato bayan ka cika 1000 subscribers update din zai baka dama shine kamar yadda kuka sani short video ya fi kowane video trending a YouTube channel. Misali shine short video lokacin da yake samun views za ka ga bidiyon ka ba sa samun views sosai amma za ka short bidiyon ka yana samun views sosai. A lokacin da views din bidiyon ka original wanda kake post akan YouTube channel ɗinka za ka na samun 26 ko 30 ko 50 ko kuma 100 ko 1000 ko 2000. To idan ka duba short ɗinka za ka ga short ɗinka akwai mai views miliyan 1. So YouTube sun bada wannan daman ne domin mutane da yawa da suka ga suna so su fara samun kuɗi da manhajar YouTube channel ɗinsu amma kuma abin ya ci tura wato abin nasu yayi tsanani. Tara awa 4000 yana daukan wani shekara guda yana daukan wani wata shida an dai ba bidiyon ka suka samu ka viral ba. So amma yanzu sun bada dama cewa idan har kana da 10 million short views wato short shine wannan kananan bidiyon da ake dorawa irin wanda yake kama da irin na TikTok, like da kuma irin story na IG to duk yana hige da irin wa'annan su wannan bidiyon sun fi kowanne saurin trending sannan kuma sun fi kowanne saukin samun views. So YouTube sun bada dama bayan ka cika 1000 subscribers zaka iya amfani da views ɗinka na short video kenan 10 million views. Mun sani cewa requirement na video sai ka samu 4000 watching time hours. So amma yana bada wahala cewa idan har ba bidiyon ka ne shiga viral ba sai ka ga wani yayi wata shida wata uku wani har yana fin shekara guda bai tara wannan 4000 watching time hours ba wanda subscribers mun sani suna saukin tarawa. So shine yasa suka bada dama suka kawo wannan domin su ma suna so yanzu mutane su dinga amfani da manhajar su ta YouTube channel kamar yadda suka sani cewa yanzu TikTok ta shahara ne domin irin wannan kananan bidiyon. So saboda haka suka bada wannan dama cewa idan har kana dora wannan kananan bidiyon a YouTube channel ɗinka kai ma har ka samu 10 million views na wannan short bidiyon sannan kuma ka samu 1000 subscribers wanda kamar yadda in ga bashi da biye samu so kawai za ka yi applying kai ma a manhajar YouTube channel ɗinka sannan kai ma su fara biyan ka duk ƙarshen wata sannan za su dinga biyan ka kashi 45 ne na short video wanda mun sani kuma video normal haka suna biyan kusan kashi 75 ne na rabanu da suke bada a kamfanin YouTube channel. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa tare da ni a wannan YouTube channel din na zan kawo muku yadda ake hada wannan short video da kuma wani kalan short video ne za su saka a cikin wata daya ko wata biyu ka ƙure lokaci ba tare da ka bata lokaci ba har a fara biyan ka akan manhajar YouTube channel. Saboda na san ba lalle kowa ya san yadda ake hada wannan short video ba so amma insha Allah yanzu haka na riga da na hada short video saboda haka make sure ka subscribe sannan ka bude alaman karawa yanda in na dora video ne da ake hada wannan short video ba zai barka ba. Thank you.